Bismillahirrahmanirrahim. Da suna Allah mai rahma mai jin ƙai. Yaro da sha'awa, kashi na 3. Kunya ce ta kama ta, sosai cikin borin kunya take faɗin. Ba komai, na gode, sai an jima ku. Fita ta ranta mata karɓace, tana mai faɗin. Wallahi ko da zan yi yawo tsirara, sai na hana wannan auren afkuwa. Wata daga cikin bakin umma ce ta buɗe baki tana faɗin. Da alama da irki ce ta ce ko ta kawo gulmarta. Ta gaishe ne ya shi umma sosai, ta buɗe baki tare faɗin. Ko ɗaya fa. ‘Yar mijin ta ce fa. Da farko da uwar take kishi, to ganin yarinyar ta tasa shine ta bar kishi da uwar ta koma kan yarinyar. Ɗaya daga cikin su ta ce to Allah ya kyauta, amma dai gaskiya ba ta ji daɗin halinta ba. Amin. Suka haɗa baki ga baki ɗayansu. Fita na kula ta daga gidan ranta mata karɓace. Samson ta kasa haƙuri, sai faman surutu take tana faɗin. Inda ina raye, wallahi wannan auren ba zai taɓa yiwuwa ba. Za ku ga abin da zai faru. Gobe nan zan je wajen mai buzun kura, sai mun maganin ku. Ta yi magana tare da yin kwafa. A zauren tsakiya suka da Abul, ko kallo ba ta ishe shi ba, kai tsaye wuce daga gidan, ita ma ta shiga cikin gidan abinta. Ko da Isa ya samu bakin umma sun tashi za su tafi, doka ya har ƙasa ya gaishe da su. Ɗaya daga cikin sai take faɗin Abul, shi za a kawo wannan sarkar ne mu gaisa. Sai da ya murmushi, sannan ya ɗan so sai ƙiyar shi cikin jin kunya na faɗin. Insha Allah very soon. Ya ƙarashe magana tare da fafaskashi, alamar yana jin kunya su. Su kan buɗe baki suna masu faɗin. To Allah ya sanya alkhairi. Allah ya sa matar zama ce. Kafin ma Abul ɗin ya magana, daga can ɓangaren umma ta amshe da amin. Bayan tafiyar shi ne, umma ta harare shi kafin da bisani ta buɗe baki tare da faɗin. Ya yi maka kyau. Ka san dai al'adar gidan nan. Ba ma hana kowa yin ra'ayinsa. Shi ne kake ta faman ɓoye-ɓoye, kake ɓoye min damuwarka ko? Har da zuwa ka faɗa musu. Wai sai in ji maganar a bakin wasu. To bari ka jin faɗa maka. Ba za mu hana ka neman auren Rukayya ba. Amma dai a ƙa'ida ni ce mace ta farko da ya dace a ce ka faɗa min. Shiru yayi. Har sai ka ƙarasa falo. Ta nemi kujera ta zauna. Shi kuma ya zo ya ɗora kansa a saman cinyarta. Sannan ya buɗe baki yana faɗin. Ki haƙuri umma. Ina tsoron kamar ba za ku yarda ba ne. Amma ki haƙuri don Allah. Insha Allah ba zan sake maimaita irin wannan kuskuren ba. Nan da ya faɗa mata yadda suka yi da inna. Murmushi umma ta yi tare faɗin. Ba komai. Kada ka damu insha Allah zan je in same ta kuma zan fahimtar da ita komai. Washe gari tun da ta safe, inna kula ta samu ko sai zuwa wudil. Ta tafi wajen malamin buzun kura. Bayan ta faɗa mashi komai, zane ya kama ya a ƙasa yana mai gogewa. Sai da ya sau 7 kafin da bisani ya ɗago yana mai kallonta. Tabbas auren nan ba zai fasa ba, zai yiwu. Kuma duk wanda ya ƙoƙarin dakatar da shi mutuwa zai yi. Saboda akwai rabuwa tsakaninsu. Na shiga uku. Yanzu ya za mu yi kenan. Kuma har ga Allah ne dai ba na son a yi auren nan. Wallahi sai ta bar duniyar nan ba tare da ta yi aure ba. Shiru mai bozon kuraye kamar ba zai ce wani abu ba, sai faman tunani yake. Daga can kuma ya ɗago kai na faɗin. Akwai mafita ɗaya, bari na duba wani abu a kansu. Nan ma ya hau zane-zane. Ya zana ya goge, ya zana ya goge. Yayin da wata tsaba sai faman tsatsafo mishi take. Kai ka ce ruwa aka kwara mishi. Daga can ya ɗago ya kalle ta, cike da ƙarya ya ce da ita. A gaskiya yaron nan ba ƙaramin son yarinya yake ba. Gashi kuma har uwarsa ta amince. Haka kuma suna tsayin daka akan lamarin. Abin da ya dace yanzu shine sai dai ne aiki akan yarinyar. Zan yi aiki akan ta. Duk da ita ma ba ta wasa da ibada. Sai dai a duk lokacin da take cikin matsanancin ɓacin rai, ba ta saurin ambatan Allah da wuri. Na haka za mu tura mata wanda zai sa mata ƙiyayen yaron sosai a cikin ranta. Yadda za ta tsane shi. Amma shi ma ba wani dogon aiki ba ne. Saboda duk ranar da ya kusance ta, ƙarfin maganin zai ragu. Na haka dole ke ma za ki wani abu a kai. Za ki yi ƙoƙari ki ja yarinya a jikinki har ta sakankance. Ta sake da ke, sai ki hana ta yadda yarda da shi. Ki nuna rashin fahimta ne dama ya haɗa ki da shi, da ya haɗa ki da yarinya. Amma yanzu kuma ya wuce. Shiru ina kula ta yi.
tana tunani, anya mai zubuzun kura ya san halinta kuwa, ya san halinta tun tana yarinya, tun tana yarinya fa take nuna mata ƙiya. Tsawa ya daka mata yana faɗin, duk abin da kika dama ki je ki bace min da gani kafin na sa a juya gaban ke dawo baya. Ga wannan hayakin ki ɗauka kina yi aljanin ƙiyaye zai bayyana, da fatan za ki fahimta, kuma ki tabbatar da kin yi hayakin a lokacin da take cikin ɓacin rai, in ba haka ba komai zai iya faruwa. Jikinta na rawa ta ɗauki hayakin saboda tsabar tsoron shi ta fice daga cikin ɗakin. Bayan ta gama labaranta ne cikin harshen Turanci lokacin karfe 9 na safe, ɗakin rahotanni ta shigo, nan ta samu ƙawarta Zulfa'u tana zaune, kallo ɗaya ta mata ta kauda kai, ta koma ta zauna ta yi shiru, gaba ɗaya shiru ne ya shiga cikin ɗakin. Zulfa'u kasa haƙuri ta da wannan shirin, ala dole ta matsa kusa da ita tana faɗin, Ruki, wai ba magana ne? Gaskiya shi ne, babu yadda za a ki samu namiji a wata 2 kacal, saboda kin ga ba ki san halin shi ba, haka zalika shi ma bai san halin ki ba. Ina ga kawai fa ki haƙuri da abul ɗin. In dai ba ke ba, ko shi cikin ku wani ya faɗi shekaru, wallahi babu wanda zai ce yaron nan bai kai 30 ba. Kawai abin da za a yi shi ne, ku rufa wa juna asiri, tunda kin kai yana son ki. Kawai amincewar ki yake ne ba, kuma kin san halin shi ba tun yau ba. Cike da masifa ta kalli Zulfa'un tana faɗin, ha ba dai, yaron da ne masa hidima tun yana ƙarami, ki ce na yarda na amince da auren shi? Ha ba da Allah, wallahi haba, duk faso kike san sirri na, ko ina fa sai ya bude nawa, har na iya rayuwar aure da shi. Kai mu kwanta gado ɗaya da shi, sannan na kira shi uban yara na. Ba da ni ba, wallahi gwara na jira su bani, ko ma wane ne za su bani, akan na je na auri sa'an Yasir. Dariya Zulfa'u ta kyalkyale da ita, har sai da kiteba tana faɗin, wayo Allah ciki na. Ruki Alhassan, wallahi zaki abin kunya. Ko na gama, shi yasa duk lokacin da, to amma me yasa duk lokacin da idan ya zo sai na ga cikin ki har wani rawa yake, kawai saboda tsabar tsoron shi da ke ji. Amma ba damuwa, wata rana ke ce da kanki zaki dinga haukan shan shi, na rantse miki da Allah sai hakan ta faru. Bata sake kula Zulfa'un ba, saboda ta lura za ta bata mata rai ne sosai, da kuma sa mata ciwon kai. Da daddare, bayan dawowar Alhaji Tahir, ya zauna a falo suna fira ishi da matar shi. Ana Umma take sanar da shi cewa, ana yake sanar da Umma irin nasarar da suka samu bayan zuwan Abel wajen sayar da motocin shi. Ya ci gaba da bata labari yana faɗin, ba fa ƙaramin riba aka samu ba. Sosai Umma ta yi mashi fatan alkhairi, sannan ta bude baki tana faɗin, Alhaji, Abel fa aure yake nema a unguwan nan. Shiru Alhaji ne na wani ɗan lokaci, kafin da Hussein ya kyalkyale da dariya. Dan magana da Hajiya ta zuba karamar dariya ta bashi ba. Ya bude baki ya ce, to, shi Abel ɗin da yake aure dudu yaushe aka haife shi, da har zai fara tunanin aure. Kuma wace yarinya ce haka da take bata lokacinta a banza akan shi? Haushin magana Umma ta ji, da haka ta ce, shikenan, amma ya kamata ka san halin da yaron yana yake ciki, domin gaskiya yana cikin wani hali na san aure. Baka gani kullum cikin azumi yake, ko baka kula da damuwar shi ne? Murmushi ya kafin ya ce, wallahi Abida ina son ya nima, saboda na san tunda na ga yana azumin nan, na san tabbas aure yake so. Amma wace yarinya ce wannan mai sa'a? Rukayya ce yar gidan Alhaji Hassan. Daga ita yarinyar har mahaifiyarta sun yarda, saboda wai suna gudun abin da mutane za su ce. Umman ta yi maganar tana mai kalan Alhaji. Farin ciki ne kama shi, dan ko kaɗan farin ciki bai boye a saman fuskar shi ba. Ya buɗe baki na faɗin, wai Adamu? Ashe Abel shine mijinta. To insha Allah gobe da asuba zan samu Alhaji Hassan din mu yi magana da shi. Shikenan, in ya so
ke kya ji da maman yarinya da kuma yarinyar. A yau kin fahimta ko? Tashi yayi ya je gabatar da alwala, sannan ya wuce don gabatar da sallah cikin farin ciki. Ina kiran Sa'idu ta yi a waya, wanda yake shine yayin Ruqayya, ta faɗa mishi komai akan yadda suka yi da Abul ɗin. Nan ya ce mata zai zo, dan wannan magana ta fi ƙarfin ta waya. Da haka suka kashe, dan haka ya kashe waya. Gashi saura kwana 4 wa'adin da aka cika mata ya cika. Gaba ɗaya ta ɗimauce kamar wacce aka yi bishara da mutuwarta. Bayan ina ta gama waya da Sa'idu ne, kai tsaye ta kira Yasir, wanda shine kaninta. Shi yanzu haka yana sabe sa wando. Ta faɗa mishi yadda ake ciki. Ko da jin abin da ta faɗa, aiko sai kyalkyale dariya kafin da bisani ce, ina wallahi billahi azim Abul Khair ya fi kowa cancanta da ya aure Didi, saboda na san halin shi ciki da bai. Banda Didi ban taɓa jin ya kira wata mace a gabana ba. Yakan ce shi in Allah zai bashi mace, Allah ya bashi mace kamila mai kama da Didi. Kullum magana sa kenan. Tun muna sakandare har muka rabu ya tafi Ghana. Duk wani saurayi da ya zo wajenta, shi da kanshi fa yake kurata. A lokacin da na taɓa tambayar shi, na ce wai me yasa yake koran mata samarika? Sai ya ce shi ma bai sani ba, amma da zarar ya kanta da wani namiji sai ya jiran shi a ɓaci. Duk hutun da zai zo, da zai koma ina, wallahi sai yayi kuka. Idan na tambaye shi saboda me yake kukan, sai ya ce saboda Didi. Ina, wallahi kin ji na rantse miki, Abul na son Didi sosai, dan san da yake mata ma ba zai ma furta a baki ba. Amma ke tuna akan haka, saboda duk lokacin da zai zo, idan ya tashi tsarabata daban, dan sai ta fito kowa yawa. Amma inna ni ba zan tirsasa ki ba, ko in tirsasa ta, tunda yaya ce a wajena, ke kuma mahaifiya ce. Da yadda kuka yi daidai ne a wajena. Wani farin ciki ne rufe ina. Na haka ta ce da shi babu damuwa, bari na ji abin da yayan naku zai ce, insha Allah. Ko me muka tattauna daga baya zan sanar da kai. Daga haka suka yi sallama. Na haka ina ta yanke faɗa wa babansu yadda suka yi da yaran nata da kuma abin da Abul ɗin ya ce. Na haka da baban nasa ya dawo, da ta faɗa mai shi ma ƙyalƙyalawa da dariya na faɗin. To shi kuma wato suna zai ɗafa kaki ɗin. To Allah ya sa mu dace. Amma fa kamar ta mishi girma. Ina ce ina aron uwar ɗakinsa, banda namiji ma, duk da dai ba damuwa. Haka ma aikin mu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Guda baki ina ce tana faɗin amin ya Allah. Misalin karfe 2:30 na dare, mafarkin da ya saba yi a kanta yau ma shi yayi. Da haka dole ya tashi ya wanka, ya dauro alwala sannan ya tara sallah. Na fula raka abi yayi, sannan ya dauki alkur'ani ya fara karatu. Ya daɗe yana karatun kafin bisani ya rufe, ya fara karanto addu'o'i akan sa ya fashi. Ya daɗe sosai akan Allah, yana addu'a akan Allah ya daidaita al'amarin nasu. Nan ma ya daɗe sosai kafin bisani ya shafa Fatiha ya tashi ya ce ya kwanta. Da asubahi kuwa saura kaɗan ya makara, dan sai da abban sai ya tada shi daga bacci. Bayan an idar da sallah ne kai tsaye ya fito daga masallacin ya nufo gida. Shi kan mahaifin shi sai ya da baban su Ruqayya. Bayan sun gaisa ne da dukkaninsu, baban Ruqayya da kannan shi, baban sa Abul ya kalle shi na faɗin, ga dai a gaban ku, amma na rasa me zan ce muku. Ban san ya za ku ɗauki lamarin ba, wanda zan faɗa muku ba. Shiru yayi kamar ba zai ce komai ba. Mahaifin su Ruqayya dai ya san kwanan zancen, amma ya fi so maganar ta fito daga bakin Alhaji Attahir din. Gaba ɗaya kannan shi duk sun kago su ji me yake zuwa da shi, me yake tafi da shi. Na haka Baba Yakubu ya kasa hakura yana mai faɗin, Alhaji kar ka damu, kawai ka faɗa mana kuma menene mu je. Nan na ajar zuciya ya sauki kafin da Hussein ya ce, dama yaya ne ya zo min neman izini na auren Ruqayya. Duk mamaki ne rufe su. Baba Hamidu ya yi ƙarfin halin faɗin, Alhaji kansa ɗaya kuwa? Da gaske nake faɗa muku ba da wasa ba. Sai dai ban sani ba ko ba za ku bashi ba. Ya magana mai kallon su. Baba ta nemi ne buɗe baki ce, a'a ba haka ba ne,
kawai dai muna gudun magana, amma tun da shi da kanshi ya ce ya ji ya gani yana so, to Allah ya tabbatar da alkhairi. Baban Rukayya dai bai ce komai ba, banda murmushi babu abin da yake cin ɗazu. Baba sai dai ne kalle shi na faɗin yaya, baka ce komai ba, tun ɗazu na ga sai fama murmushi kake. Dariya ya sake yi kafin da bisani ya ce, to ni mai zan ce, tun da shi yayan da kanshi yake son duk 'yan matan unguwan nan ya ce ba su yi mashi ba sai tsohuwar ɗarku. Sai kuma ya riƙe baki, alamar dai ya yi katobara. Dariya saka gaba ɗayansu, sai dai ran mahaifin Abulkairu ba ƙaramin ɓace ba. Ya buɗe baki ya ce, ba na son fa haka Alhaji Hassan. 'Yar ta ce tsohuwa? Gaskiya baka kyauta mun ba. Na haka idan mun samu ko takwara ba za a yi maka ba. Dariya suka saki gaba ɗayansu, suka rabu cike da raha da kuma farin ciki. Suka ci gaba da tattauna har suka ƙarasa gida. A lokacin ƙarfe 6:45. Ita kuma ta fito, ta haɗu da su, kasancewar tana da labaran ƙarfe 7 na safe. Sai faman sauri take su ta haɗu da su a zaure, cike da girmamawa, ta tsaguna har ƙasa ta kai su. Da suka amsa mata, Baba Hamisu ne ya kalle ta na faɗi, mama na, muna ta saka ido, zuwa gobe ki fito mana da miji. In kawo ba haka ba mu za mu zaɓa muke. A matuƙar razane, ta dago da ido ta kalle su, ta sake mayar da idon nata ƙasa, sannan ta buɗe baki ta ce, ba da zaɓi, duk zaɓen da ku zaɓa mun shi ne daidai, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Kallanta Baba Tanimu yana faɗin, jiki 'yar albarka, Allah ya miki albarka kuma a dawo lafiya. Amsa ta yi da amin, sannan ta tashi gaba. Su kuma kowa ya shiga faɗin shi, don su fara shirye-shiryen tafiya ayyukan gabansu. A wajen aiki ma da kyar ta samu ta aikin, don son jikinta babu kuzari ko kaɗan. Daga wajen aiki kai tsaye na fif ta hau, ta dawo gida, tana sauka ta zari kuɗi ta ba mai na fif ɗin. Za ta shiga gida ta hango motar shi, ko kula shi ba ta yi ba, ta fara ƙoƙarin shiga gidan. Shi kan da sauri ya duro daga mota, yana sanye cikin ƙananan kaya, sajen shi ya haɗe da gemun shi, wanda hakan ya sa fuskar shi ta ƙara wani kyau ta kuma fito fes. Cikin takon kasaita ya shige da sauri zuwa zauren gidan, yayin da ita kuma take tafiya sannan a hankali cikin natsuwa, har ita ma ta kawo sauran gidan. Sai dai tana shiga sauran, ƙamshin turaren ta ya daki hancinta, laushe idanunta ta yi, kafin da bisani ta buɗe ta gaya mata kuri da idanu. Shi kan buɗe baki yana faɗin, Pretty, barka dawowa, na san kin gaji ko? Kin ga yanzu inda kina da miji, da fa shikenan shi da kanshi zai miki wannan wanka, sannan ya baki abinci a bakin ki wanda ya dafa da hannunsa. Ya kare shi magana mai ɗaga mata ido ɗaya. Tsaki ta ja, bata san lokacin da bakin ta ya kushi ba, tana faɗin, ɗan iskan yaro kawai. Dan tsaye da shi da sauri. Samsam bai ji daɗin maganar da ta yi mishi ba, har da su zagi. Na haka ya kwadata a ran shi cewa tabbas yau sai ya ladabtar da ita akan laifin da ta aikata a gare shi. Har ta kai zauren farko, ta shiga zauren tsakiya, yana biye da ita kam tsoro ya bata, dan sauri take sosai akan ta shiga gida, domin jikinta yana bata cewa tabbas yau Abul ba zai kyale ta ba. Suna shiga zauren cikin gidan, da yake yana da zurfi sosai, ga kuma ɗan karantu, wadda an kara ba kawai ta ga sha gabanta. Fuskar shi ɗauke da murmushin mugunta ya ce, ni da ɗan iska ko? Yau za ki ga iskanci ganin idanunki. Cikinta ne ya fara rawa, kamar wacce aka sheka ruwan sanyi. Gashi garin ya ɗau duhu sosai, har da hadari. Dan hadarin ba ƙaramin duhu ya sa sauran nasu ya ba. Ta koya yake yi, yayin da ita kuma take ja da baya, tana mai yarfa hannu. Sai faman raba idanu take kamar wacce za a ce kiyas da zura a guje. Tana ja da baya ta dangane ta cikin banko, ta tsaya cak, tana ƙoƙarin fara bashi haƙuri ta hanyar haɗa hannayenta biyu. Shi kam ko ta kanta bai yi ba. Hannunsa ya dafa da banko ɗaya, yayin da hannunsa yake bai da riƙe da waya. Ya mayar da wayar zuwa aljihun wannan shi, kafin da bisani ya kama labanta da yatsan hannun shi. Guda biyu ya damƙe gam sosai, yana murmushin mugunta, sannan ya ce didi kenan. Da ke tunanin ki sumbatar ki zan yi? Ko da wasa ba zan fara ba.
amma wannan shine hukuncin laifin da kika yi min. Idan da za mu kwana a nan, wallahi ba zan saki bakin nan naki ba. Tun da ya magana, tun da ke haka Allah ya yi harshen nan naki, to mu zuba mu gani. Magani ni da ke waye zai nasara. Doka da ya koshi da ya sha shi, sai dai duk da haka bai hana shi kama bakinta da ya ba. Hawaye ne suka shiga zubowa daga cikin idanunta, suka jika idanuna ta shakaf, sai faman yarfa hannu take tana ƙwanƙoni saboda ta ji a jikinta. Ƙarshe da ta ga yana ƙoƙarin illata ta, tura shi ta yi, amma yadda kuka san bishiyar rimi haka ta ji shi. Kiɗimiya ce ta kikice, ta rasa yadda za ta yi, aiko dole ta haɗa cikinta da nashi ta hanyar turo mata ƙirji. Ta hanyar tura ƙirjinta ya jingina da zuwa faɗin ƙirjin shi, dole ya sa ya cire hannun shi, wanda hakan ya sa ta sake fashe mashi da kuka mai matuƙar cin rai. Cikinsa ya sanyi sosai, domin ya san bai kyauta mata ba. Kukanta ba ƙaramin dukan zuciyar shi yake ba, yakan sa ya je wani irin ciwon jiki ya kama shi. Ɗaguwa yana mai kallon ta game da faɗin, ki haƙuri, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Doka ya har ƙasa, ya ɗauki jakar ya sun taular da ita, ya yi gaba yayin da ita kuma take fiye da shi a baya. Yana tafe yana ambatan sunan Allah. To ma sauraro, sai a yi haƙuri mu dakata a nan duba da lokaci, sai a tara shi na gaba don jin yadda za ta ka a cikin labarin da muke kawo ku mai suna Yaro da Sha'awa. Wannan ni Abubakar sai nake kawo mu wannan channel samu channel TV nake cewa idan wannan ne farkon zo ka wannan channel da mu sai ku tana mun subscribe sannan ku ta wani alamar ƙarshen domin ya dinga sa da ku da zaman sabon shiri. Kana ku ta wani alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku sha nan bidiyon ga abokanan ku da ke sa Facebook. Sannan kuna damar ajiye rayu ko rafi ko ba comment section kamar da littafi da muke kawo muku. A huta lafiya.